'Yan dakan Katsina sarautar wane hakimi ne? Yandakan Katsina. Assalamu alaikum, ga a titi a cikin shirinmu na ra'ayoyi daga titi wanda Katsina Post take kawo muku. Sai ku biyo mu domin jiya da shirin zai kasance tare da ni Aisha Abubakar dan Musa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya sunanka? Malam Nasir. Malam Nasir, 'yan dakan Katsina hakimin wane gari ne? Hakimin Rimi ne ko? Masha Allah, mun gode. Yawwa na gode ne. Sunana Usman Hassan, ana kira na speaker. To Malam Speaker, 'yan dakan Katsina sarautar wane hakimi ne? Yandakan Katsina. Kana ta mana wani surutu ka kama nan ka ki ka tabi kai tsaye. Na jibiya ko? To mun gode sosai. Okay, to na gode ni ma. Malam Mustapha, 'yan dakan Katsina sarautar wane hakimi ce? Kai yan daga Eh, Kaga mu fa ana bata mana lokaci. shi discharge 'yan dakan Katsina hakimi na ne sarautar wane hakimi ne? Eh, gaskiya ba sani ba. Wayo Allah dan Allah ku bani da Allah dan nabi. Wani hakimi? 'yan dakan Katsina. Haka. To. Kai dai kuka canto ni. Ban sani ba. Ai ba katsina nake ba. Da kin gana katsina kawai sai ki mutu wannan tambaye. To mun gode sosai. Thank you so much. 'Yan dakan Katsina hakimin ina ne? Yan daka ba shi bane dutsen ba ba. Shi ne. To masha Allah. To mun gode sosai. To jama'a da fatan an ilmantu an nishadantu.